To jama'a assalamu alaikum. Da farko dai ni ne naku ɗan magajiya waɗanda muke kawo muku wasanni na barkwanci kala-kala iri-iri. So abun da ya sa kwana biyu ba kwa ganin shirye-shiryenmu a kan channel namu kenan. Kun san shi jiki da jini. Abubuwan ne sai a hankali wallahi tallahi kuma muna duba da yanayin wedan da muke ciki yanzu. A ci gaba da mana alfarma da Allah. Sai a hankali. Amma ina mai sanar da ku insha Allahu daga yanzu haka ba zai ƙara faruwa ba. Yawwa daman yanzu ma abun da ya sa wannan abun ya kasance wani jarabawa ne ya ɗan faru da mu, amma kuma Allah ya fara yaye mana wannan jarabawan. Insha Allahu daga yanzu ba wani damuwa, za mu na sake muku ayyuka akai-akai masu daɗi fiye da na da yadda kuka sani.